lokaci sai lokaci ba yadda za a iya mallaki Qur'ani to irin sana to yana ganin kila shine mutumin mayayi Abdul Jabbar shi yasa inda duk ya jawo sai ya jawo cikin kuskure ya shagaltu ga neman Ayyub ba ko da yake ko neman Ayyub bayan Allah dai Allah na dushe mai basira neman Ayyub bayan Allah waɗanda ka sani sun fi albarkarka ka dawo kana zagin su daga cikin miyagun maganganun da Abdul Jabbar yayi game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum ya taba cewa daga cikin sahabban annabi akwai wani sahabi wanda kare na cikin bola ya fi shi daraja kare na cikin bola kare na cikin bola akwai sahabin da kare da a cikin bola ya fi sahabin nan daraja amma ya mance bai hudu wani sahabi bane sannan ya mance bai hudu da sahabin mi yayi wani aiki mugu sahabin nan ya aikata da karin da a cikin bola fi shi daraja ba don haka muna buƙatar ya amsa mana wayannan tambayoyin don haka akwai buƙatar zama da shi ko babu zaman nan sai an yi shi babu makawa sai an yi zaman nan kuma zaman nan shi ɗaya bai kawo zaman lafiya Kano matukar ba aishi ba to Kano ta tashi daga zaman lafiya kaga yawan sai mu ce in an kai zama sai a tambaye shi ka ce akwai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da kare na cikin bola ya fi shi daraja gara kare na cikin bola da shi sai mu ce faɗa mana wani sahabi ne in ya faɗi faɗa mana me ya aikin sahabin da ya zan karin cikin bola ya fi shi daraja me aikin sahabin don haka ni yanzu na kalubalantai ya zo ya faɗi ko wani sahabi ne kuma ya faɗi me yake nufin sahabin na ya aikata mai muni wanda har ya zan yau daraja ta ta zube kare na cikin bola shi daraja bari in yi muku rantsuwa billahi alladhi la ilaha illa huwa akwai wata rantsuwa da aka baga waga to billahi alladhi la ilaha illa duk abinda zai kawo game da sahabin ni ko sai na kawo abinda ubani yayi sanda yana dare wanda yafi abinda sahabin ne yayi muni wallahi na rantse da ubangijin da ya sha mai azau a wazu duk abinda zai kawo game da sahabi ko wani sahabi ne duk sahabin da zai duk abin da zai kawo na muni sahabi kaza ya aikata kaza na rantse da Allah wanda ya halice ni ni ko sai na ka abin da ubani ya sanda ubani yana da rai na faɗa muku ubani je ko to na rantse da Allah sai na kawo wata banna da ubani wanda tafi muni bisa ga abin da sahabin ne ya aikata abin da son ka sai mai kenan saboda jin nauyi ba ku san lokacin jin nauyi ya wuce ba na faɗa muku dai ubani muna ganin kima tai ko ko babu komi yana cikin manyan mallaman da anka yi Najeriya sannan malami ne ga mahaifinmu ubanmu Malam Abubakar Gumi to Malam Nasiru Kabura malamin sa ne malami na karatu don haka yana da daraja gare mu ko baya da to amma darajar sa ta kai kuma mu kyale a zo a laba gare shi ana cin mutuncin sahabban manzon Allah mu kyale saboda daraja tai in mun kai haka da wato ya nuna darajar Nasiru Kabura ta haita sahabban nan har yau an wuce sahabban da dadi ya mai yawa har ya kai ga manzon Allah kuma duk mu kyale saboda girman nasu wayes din Nasiru Kabura za mu shiri rigat za mu shiri rigat in dai shegantaka ta kai ga a ci mutuncin sahabbai har a ci mutuncin har manzon Allah ba a raga mai wallahi muku ba za mu raga mai Nasiru Kabura ba zai san ya haifi shegen da ina fatar kun fahimta don haka yazo ya faɗi ko faɗa mu ku ce mai nace ya faɗi abin da duk an gare shi ga wani sahabi ni ko in faɗa abin da ubani ya kai ajiya da illa sahabin nan da ta ubani wahimu ne to kaga in gyara zai ya fara gyara da gidansu ka dauko sahihul bukhari zai yi muzu ka ce wai gyara za kawai imamu bukhari bi hada ka da imamu bukhari ba ku yi zamani guda da imamu bukhari ba kasar ku guda ba ba ku yi zamani guda ba ku ƙasa guda ba ku addini guda imamul bukhari ahli sunna ne kai dan shi'a me hada ku in banna ce zaka gyarawa ga ta nan cikin gidanku wanda ubanka yayi ubani ya rubuta littafi ko bai rubuta ba
to a taya dauko kasidodi da littafin da Obadiah ya rubuta bannat da yake gani cikin sa yalbo na rantsa da ubangiji da sha mai awazu bannat da a cikin littafin Obadiah ta himmuni nesa bisa ga bannat da ya gani cikin Buhari don haka daga taya Buhari gyara ga wanda ya kamata ka gyara nan cikin gidanku fara gyara mu ubanka barin kawo muku wasu daga cikin bannatocin sa shi mallan nasiru ka shi uban Abdul Jabbar Abba saura ha a hadu muna da su da yawa yayi kasida ta Hausa waka ce yake yana yabon Baba Kadiri bane dan Kadiriya ne ko to yana yabon Abdul Kadiri Jelani sai yace da Hausa yayi ta ba da Larabci balle a ce ba fahimci Larabcin ba da Hausa yayi ta yace dufa ne cikin iko nasa ragun hadaya a ido nasa aka saukar Abdul Kadiri ya tsaye da sa'a ba a cin masa ba ruwan dufana yaushe an kai ruwan dufana zamanin annabi Nuhu to wai Abdul Kadiri Jelani shugaban Kadiri shi ya bada iko shi ya bada umarni a ruwan dufana wace magana Buhari yayi cikin littafin da ta yi munin wagga aikin Allah ka amshe ka ba Abdul Kadiri Abdul Kadir ya zambi kenan ya zama Allah dufana cikin iko nasa Allah yace shi ya sako da ruwa ya umarci sama ta sako da ruwa kasa ta bubbugo falta kalma wa ala amrin kad kudara ruwan sama da na kasa sun ka hadu akan al'amari wanda an kaddaro wa kaddaro Allah to yace Abdul Kadiri Mallan Nasir kabar Uba Abdul Jabbar yayi wagga tobara yace dufa ne cikin iko nasa ragun hadaya a ido nasa ragun da Allah ya fanshi wa fadainahu bi dhibhin azim ba suna fassara rago bane shi dai Allah yace wani abin yanka akwai hadisai suna nan amma da yawan su basu inganta ba wanda ke nuna rago ne sai Allah yace lokacin da anka umurci Annabi Ibrahim cikin mafarki cewa ya yanke dansa inni arafil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala ya abatif alma ma tumaru satajiduni insha Allah min as-sabirina na karanta daidai ko na yana Abdul Jabbar kaza duk inda ka ji dalge Qur'ani to Abdul Jabbar ake cewa don shi a commander masu dalge ga Qur'ani shi yasa yaro sun kare na shi wanda ko nassin Qur'ani ya kasa karantawa daidai ka kalubalanta malamai na ahli sunna nassin Qur'ani ka kasa karantawa daidai in ka karanta naji wata mace tana mai raddi mace fa tana mai raddi tana cewa koma makarantar islamiyya mace wata aya da yan rikita gaba da yan rikita ta karanta su gane ina gabas ina farkunta ina karshenta kuma shike cika yana baciya tunda yana filin mushe to wa ake jiwa filin mushe mushe karnuka ko to yayi Allah shi ba mu rai da lafiya to sai Annabi Ibrahim ya kwanta ya mafalkin ya yanke dansa Isma'il ya kira yaron ya faɗa mai ci gabin ne mafalki yaron ya san uba ne annabin Allah ne mafarkin annabawa kuma wahayi ne sai yace ya bai yace bi kaka gani kamar ya bashi shawara an ce in yanke ka cikin mafarki sai yace ya baba ka aikata abin da ake umarni ya san mafarkin uba ne wahayi ne umarni ne da wurin Allah te ka aikata insha Allah za ka sami ni cikin masu hakuri zan yi hankuri wannan jarabawa ce daga Allah shine yaron ya ja to sai da fa an ka tsufa sannan an ka samu dan da addu'o'i an tashi an yi shekaru ana qiyamul layl an ka samu dan da kyat ha an yanke tsammani da yake ba a yanke tsammani ga rahama Allah ya kai shekara 120 mata ta kai shekara 80 sannan sun ka sami dan da yake ba shine na dan Saratu ba wannan da Hajiru ya same shi to sai Allah don jaraba ha ku sai yadda Allah ke jarabta masu imani sai Allah ce yanke shi kuma an ka sawa maimakon ma aiku Jibril ya zo ya hada sai an ka sami cikin mafalki ana daukar mafalki with all seriousness amma da yake shi ya san mafalkin su an wahayi ne shi ma dan ya san da haka nan dan yace ya bada rayuwa tai
sai ya ja dan ya tafi da shi inda Mina take yanzu inda Mina nan Makka inda Mina take bayan garin Makka domin kada uwar yaron ta gani don shi in yana iya hankuri yana yakila uwar yaron ba ta iya hankuri a yanke mata da sai ya ja ba tare da sanin uwar yaron ba ya tafi da shi with all sincerity yake yaron zai shi kuma yaron with all sincerity ya bada rayuwarsa ga Allah tunda Allah ya ce yanke shi ya bada rayuwarsa a yanke ya kwantar da yaron ya jawo yuka ya aza sai Allah tabaraka wataala ya ce wanada yanahu anya Ibrahim ko kuma falamma aslama lokacin da sun ka sallama su biyu shi uban ya sallama ma Allah yanke dan zai shi ma dan ya sallama ma Allah ya bada rayuwarsa a yanke saboda Allah shine ma'ana aslama watallahu liljabin sai ya kada shi ga goshi nai nan jabin ko wani mutum yana da jabina ni gefen goshi danan danan kaga in zai yanke yana ya kamata ya yanke ga makogaro to yanzu ba ga makogaro zai yankewa ba nan daga baya zai yankewa me hikimar an ka ce duk mutumin da kake so ka gane cikin halin tashin hankali to tausayi ne zai kama ka yayi gudun kada ya juye kalli huskar yaron tausayi ne ya kama shi ya kasa tsaye da umarnin Allah sai ya jicce yaron sai ya yanke shi ta baya to shine Allah yace falamma aslama lokacin da sun ka mika waya da shi uban da dan ga umarnin Allah watallahu ya kada yaron liljabin ga goshin sa gefen goshin sa ehe fanade na sai mun ka kira shi an ya ibrahim ya kai ibrahim qasad daqatar ru'ya ka gaskanta muhulkin da kai dakanta dakanta sai ya tsaya ehe me agaba eh inna falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadainahu an ya ibrahim qasad daqatar ru'ya ehe inna kadhalika najzil muhsinin kun tabbatar da haka take sai Allah ya ce lalle mu kamar haka muke sakan ka masu kyautatawa wa'annan bi Allah da kyautatawa haka muke sakan ka musu sai Allah ya ce wa fadainahu sai mun ka fanshi yaron bi dhibhin da wani abin yanka ay madhbuhin ina fatar kun fahimta to yace sai mun ka fanshi yaron da wani abin yanka azimin mai girma girman daraja ba girman jiki ba shine wasu ke cewa rago ne sai an ka aiko mai rago ina fatar kun fahimta to wai wannan rago da an ka saukar ma annabi Ibrahim ya yanke maimakon nan sa Ibrahim yace ragon hadaya ragon nan da an ka saukar wai a ido na saga bisa ga idon Abdul Qadir an ka saukar da shi sannan ko kakannin kakanni ne ba amma ka janji yace da yanzu wannan don Allah ka tobara ce ko yayi daidai ka tobara ce to Abdul Jabbar ya tahi gyaran kuskuren kurakuren Buhari da musul sauran mallamuzu bai gyara kuskuren ubane ga sunan wai ficancanta yawa gyara ga bannanan cikin gidanku ka take gyara mana ga tabargazar da ubanka yayi ubanka na cikin ka ka kasa gyara baka ce ko kala ba kuma ka san tana nan ga hannuwan su belle yabo in kowa ya kyale ni ka san ba da kyalewa ko tunda lokacin magana yayi to irin waɗannan dullata tausuna nan ga hannuwan mu don haka yanzu shi a can yana wa Bukhari ƙarya ya dauko hadisi yayi ya juyar da shi ya ce ka mu babu yanzu wannan da Hausa ya rubuta kuma da Hausa ne karanta ban kawo muku wani nafsi na Larabci ba da Hausa ya rubuta daga taiwa Imam al-Bukhari gyara ga taka to ƙaranan gidanku wanda ubanka na cikin ka ya rubuta te ka gyara ya yi ma bata lokacin ka gyara abin da bai gyaruwa gare ka eh sannan shi uban Abdul Jabbar dai daga cikin ka to baratai ga azumin ramalana jama'a ba iri yanzu aka tafsira azumi bayan la'asar to sai ya fito da dabino ga hannu kwarorin dabino yana ci ga azumi ya fito da dabino ga hannu yana ci to dai hankalin mutane na tashi sai shi mai gabatar zuwa ya ce to jama'a kakko ga shehi na cin abinci maka ya budin baki wai Makka wai yayo ka san akwai awa biyu tsakanin mu da Makka ko wato ana so a nuna karama ce ta wali taka ai ya tafi yayi hira ya tai Makka an yi budin baki da shi ya saki dawa amma nan yayi sahuru fa nan yayi sallar az-zuhr nan mun kai al-asr tare da shi wai ma ya tai Makka yayi sahuru
Don Allah da wannan dattijo da Imam al-Bukhari wai cancanta ai mai gyari gyari. To baka wa don kare na mutane baka gyara wadanga ka tobara ta ubanka baka cewa ka wa Buhari gyara. Buhari warin ubanka ne. Do a kowa ya jaye. Kowa ya jaye ba kutuma kutuma yake cewa ba. Ya taho ya ce kutuma. To ai kutuma in karatu za a yi a zuwa in ma kutuma za a yi kuma a zo a yi. Idza qila hilmun qul falil hilmu mawdi'un fa hilmul fatafi ghayr mawdi'ihi jahlu. In an ka ce zaman lafiya a zauna lafiya ka ce zaman lafiya yana da inda ya kamata a yi shi. Kai wanda ya kamata a zauna lafiya da wanda ya nemi zaman lafiya da shi muka zama lafiya da shi. Wanda ya ce iskanci a fito a iskancin mana. Wanda ya ce rashin kunya a fito a rashin kunyat. Sai shi ta akai. Bala ya ce ba mu kudin sa mai shege ta goya balle mai miji to yace idza qila hilmun qul falil hilmu mawdi'un kace akwai inda ya kamata a zauna zaman lafiya fa hilmul fatafi ghayra mawdi'ihi jahlu zaman lafiya mutun yayi zaman lafiya inda bai kamata ga wanda bai kamata a zauna ka zauna lafiya da wanda bai kamata a zauna lafiya da shi wannan jahilci ne ba kokari bane. Sai ya buga misali yace fa wad'un nada fi mawdi'is sayf bil ula mudirrun ka wal sayf fi mawdi'in nada akwai inda ya kamata bannar da ya kamata da kudi ana iya kashe ta wata banna kuma kudi ba su kashe sai an sa takobi to bannar da ya kamata takobi ɗaya ka iya kashe ta ko sai ka zo wai kaina mai karimci ka dauki kudi ka ba suwa yace mudirrun cutarwa ta kai ba kai maganin bannan ba. Ka what is safe mawdi'in nada kamar sanya takobi inda ya kamata a sa kuɗi wannan banna in ka zo da 10,000 tana kashe ta kace a takobi za ka zo da shi ka sassare mutan shi ma mudirrun don haka wanda ya bida zauna lafiya da shi aka zama lafiya da shi wanda ya bida ayya muci a fito ayya muci ɗan salafiya in ba su ayya muci su koma su gehe su zauna su ban mu da babu salafiya salafiya ina salafiya amma ni ba irin taso ba. Ina fatar kun fahimta. Salafiya ta in kaba ta in bace ka. In ka take ni in take ka ni ita salafiya amma baka ba salafiya in kaba ta in kiyale ka ina babban barka da Allah. Wanda yake da bakin zagi haka nake da shi. Don haka yanzu ku diba daga cikin shegantaka tai. Sai ya jawo hadisi. Yana cikin sahih al-Bukhari fa yace gashi yace wai yadda ya fassara hadisin shi sai yace wai katta sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaban manzon Allah sun yi mana na Aisha layi katti haka yayi amfani da katti su wane ne kattin sahabban manzon Allah yake nufi yanzu in ka tara sahabban manzon Allah kace musu katti yanzu in nace manasura ka bara kato ya za ka ji ba kai ba shi wai shi Abdul Jabbar yanzu mutumin da yace manasuru kabara ubanka kato nasuru kabara nasuru kabara kana hada daraja komi daraja saga musulunci nace muku babban malami ne ko amma duk darajar sa yayi darajar sahabbai akwai wani sahabi ko na karshe daga cikin su wanda zaka darajar sa da nasuru kabara to yanzu shi ya ga sahabban manzon Allah ba musan adadin su ba musan su wane ne ba yace musu katti shi Abdul Jabbar don yana dan iska to yanzu in nace ma ni bello ya ba in nace nasuru kabara kato tsakaninka da Allah Abdul Jabbar ya zaka ji yanzu miza a cewa sai a ce bello ya rashin kunya ya zaka dibin dattijo daya malami biyu uban wasu uku jagora hudu kace mishi kato akwai ladabi kaga za a zargi bello ya da rashin ladabi ko to in nace ma nasuru ka bara kato nayi rashin la za a zargi da rashin ladabi miza a zargin Abdul Jabbar dan gidan nasuru ka bara da ya tarasa sahabban manzo Allah ce musu katti shi ko miza a ce mai sahabbai ba ma sahabi guda ba ko sahabi guda kace makato jama'a akwai ladabi nace ba ma sahabi nasuru kabara wanga da an kai zamanin mu nasuru kabara sosai to nasuru kabara da an kai zamanin mu
saboda dai alakar da aka gare shi ga musulunci gashi malami gashi dattijo gashi kaza amma ana ganin rashin ladabi ne hakira shi kato to ina ga sahabbai abukan manzon Allah ka tara suka ce musu katti don Allah akwai ladabi kaga ashe aiki Abdul Jabbar ba ilimi bane iya shege ne to Abdul Jabbar Allah ya tsine ma albarka in baka hito an kai zama da kai ba in ka haihu ga uwarka in dai ba shege hake ba in ba dan zina hake baka hito a zaman nan shike cika yana bacewa a hito a wadanda da yan Saudiya ba yanzu ba da yan Saudiya zaka zanna ba tukururu dan uwanka zaka zauna da shi ni in ka ganin Saudiya umra ni zoyi ko haji ni ba dan Saudiya nake ba iyaka ta da Saudiya in yi haji ko umra kuma na bari haka nan tunda sun ce sai an yi ma allura corona ni ko kasa gaban sa wanda zai mai allura corona na haka na dauki farali na bari haka nan amma allura corona kan kowa bai mai ita mu to yato da allura ce nika sai in buge shi dai can suwa su Buhari su mi sunan wannan boss Mustafa su gwamnoni gwamnonin da anka ba kudin tallafi ko shekarun Buhari ya hudi biliyan biliyan yabba ko wane gwamna bayan yan domi sun ka te sun ka sai suwa sun haka shi biliyan biliyan to a te su aka wa a gama da tau da taku awa Aminu Waziri su da ci kudin corona koko wanda duk an ka sallama ya ce a taya iskan ma Aminu Waziri cha ayamai mun bashi tamu mun bashi tamu mun yahi kuma yadda mun ka yahi tallafin corona to mun yahi allura corona kuma wadanda da ci tallafin corona to a taya ayi musu to Allah ya shiryar da mu don a kun gani sai yace katti ku kalli maganar katti sun wa Aisha layi kuma gaban manzon Allah don haka yanzu manzon Allah Aisha ha matar manzon Allah ce kuma cikin gidanta yanzu bari in bada misali da kaina a ce na jawo abokanai na sun taho na taho da su gidana sun wa matata layi sun hau matata don Allah ya za ku dauke ni don Allah kuna sake tahowa wurin wa'azin ga madalla to in ta faru yanzu ba Aisha kan nakasa ba ba su katin nan kan nakasa manzo Allah kan nakasa domin ban san lalaci ba kaman mutun ya ja mutane ya kai gida ne su kwana da mata te kuma gaba gare shi to wannan yana daga cikin babban maganganun da na fito bakin bakin Abdul Jabbar kuma shine ake cewa an dakantar da wai an dakantar da zaman zuwa yaushe zuwa yaushe wai zaman nan wallahi zaman yi ne dai an zama lafiya ga Kano in ba haka ba wallahi za mu yamu tsakano muna iya buce ta ko ba mu iya buce ta wallahi muna iya buce ta don haka ku jawo shi a taho a zauna ku jawo shi a taho shi ya faɗi waɗannan maganganu ya zo ya kare su ba wasu maganganu sabibi za mu zo mai da su ba waɗannan da na fito ga bakin baki ne ya zo ya kare su ya gwada mana cikin littafin Ahlus Sunna inda wani malami na sunna ya rubuta manzon Allah ya jawo katti an zo an kwana da Aisha gaba gare shi in an kai haka ne ya tashi da manzon Allah in dai wannan ta faru to ya tashi da manzon Allah kaga ashe wannan jama'a fasa'a abin ga jafa'in ya wuce sahabbai ya kai har ga annabi babu lalaci kaman magidanci ya jawo mutane a taho gida ne a kwana da matatai to ai iyakan lalaci kenan a gaba gare shi shi ya jawo su to wannan mi an ka riga ma annabi kuma to kuma wannan kaka jin wai akwai wani dan uwan shi Abdul Jabbar wai ko wani kasiyuni yake ko kalle shi yana nan ga YouTube wai yanzu dan uwansa Abdul Jabbar yayi ka tobara ya ci mutuncin magabata malamin magabata irin su Imam al-Bukhari ya ci mutuncin sahabban manzon Allah ya ci mutuncin manzon Allah kansa yanzu cikin ku don Allah duk wanda an ka ce madan liwadi an raga mai dan liwadi fa to wannan kalma Abdul Jabbar ya jiwa ga manzon Allah wannan kalmar wai kasiyuni don yana munafiki wai yanzu ba manzon Allah zai kariya ba ba aqida ta musulunci zai kariya ba sabbin manzon Allah zai kariya ba wai dan uwa ne yanzu Abdul Jabbar yahi manzon Allah gari yahi duk sahabbai wai dan uwa ne zai kariya eh ayi mai Abdul Jabbar wani adalci za a yi mai to ayi mai adalci a kyale shi ya ci gaba da cin mutuncin sahabbai da manzon Allah
ask you ni don kada dai iska don kada mutumin banza tsohon banza yanzu kannin ka yayi manzon Allah to in ka ce mallama ahli sunna kiyaye suka da Abdul Jabbar to shi ko shehu qaribul lahiha shi ma kiyaye ka da Abdul Jabbar ya fadi yace ba za mu yadda a mai da kallo dandali da zage sahabbai ba shi ko miza ka cewa shi ma makiyaye Abdul Jabbar ne don haka qasiyu ne munafiki dai ko kalle huska ce da gani huska ce kaga munafikin Allah Allah ya la'ani qasiyu ne Allah ya wadda halin qasiyu ne Allah ya dabe bi qasiyu ne albarka Allah ya walakanta shi ya mozanta shi ya hada da shi da Abdul Jabbar duk ya halakar da su ne albarka qasiyu ne mutumin banza da tsuhanka kazo kana ko ubanka yarshi gaskiya kamata a kare shi balle kanin ka yanzu ka nuna Abdul Jabbar darja Abdul Jabbar gare ka ta manzon Allah duk zagi da jafa'in da Abdul Jabbar yawa manzon Allah kariya tai hakai to zo ka kare ka zo in za a zama azabna tare da kai ka tauka amsan mai ko ka zo ka taimaka mishi yazo eh wai wasu mutane rikicin Kano wasu mutane ba yan kasa to tai ka tambaye tarihin ku ka jiya ai ku ma ba yan asalin Kano kuke ba zuwa kun kai balle ka ce mu wani wai zuwa yayi duk wanda a Kano in an ka bi asali tiryan tiryan ba zuwa yayi duk kowa ne ne to Allah ya shiryar da mu to mu tayi don haka zaman nan jazamun ne biya jakin kuturu sai an yi shi don ba za mu mutu da waɗannan maganganu cikin zukatan mu ba dole sai an ja Abdul Jabbar kun musamman shike cewa ai mai adalci a zauna da shi to don kuma yanzu kun san abin ban mamaki Abdul Jabbar ho ya dauki lawaye shi ya tura lawaye ta kotu a dakantar da zaman to don me ya nuna ashe mace ne ashe dan iska karamin dan iska ne waɗannan malaman Kano kuma ko malaman Kano matasa su manyan sun ce Abdul Jabbar yayi musu karami ga ƴaƴan su ga almajiran su kai Dr. Rabi'u kai wanga mi sunan gudan Al-Qasim ku tai ku iskan mai ku ai yara ku tai ku iskan mai su manyan sun ce su babu ransu da Abdul Jabbar yayi musu karami yayi kadan to matasa an ka sawo ma ka ji tsoro ka tura lawaye kotu a jaye don Allah ajaye zama a dakantar da zaman ni gani nan kuna tunowa committee fatawa na Najeriya an ka tara mana Sokoto an yi ko ba ai ba 2001 da ana ganin mun debo to ku bari in lisa fa muku me lahimmu da an ka jawo mana committee fatawa na Najeriya wai mun ce Allah na sama ƙarya ce Allah bai sama in bai sama yana gidanku in ka ce baya sama yana gidanku to yana gidanku wai mun ce Allah na sama shine laifinmu yanzu ga me ya aqida ta Allah na sama har yanzu ban sauka da gare ta ba to kuma aqida kuke nan ko Allah na sama kun bai gushe ba yana sama kuma zai ci gaba da sama saman saman mi can sama al'arshi to shine laifin mu na farko na biyu mun ce ana sallar takalmi ho wanga to ko cikin malaman musulunci ko mazhabin malikiya sun musanta sallar takalmi to amma kaga saboda lalaci wai shine laifin mun ce ana sallar takalmi mun ce mi mun ce haka dai an ka tara lahuka guda 17 sai an kire committee fatawa ana ganin za a nail din mu down mu ba malaman Sokoto kaga malaman Sokoto ya kamata tun nan Sokoto mun kai da awa ai ko to mu saboda ana son a ci mutuncin ba malaman Sokoto an ka tara mana ba committee fatawa na Najeriya karkashin jagorancin Sheikh Sharif Ibrahim Sali kun san Sheikh Sharif Ibrahim Sali ko to shine chairman na committee fatawa na Najeriya ina ganin har gobe kuma to da shi da Shehu Dahiru Bauchi kun san Dahiru Bauchi ko madalla da Shehu Dahiru Bauchi da da Justice Bashir Sambo alƙalan Abuja ya rasu Allah ya gafarta mishi Justice Bashir Sambo sannan da wani malami majalisar sarkin Kano mai martaba sarkin Kano ya bada wani malami da cikin malamai nai da shi sannan da chief imam na Katsina shi kuma sarkin Katsina ya ba an aika mai ya bada malami da Katsina ya taho sannan da chief imam na Ogun na Abeokuta da shi wani bayarbe sannan da marigayi Sheikh Sanusi Gombe Ahmed Muhammad Sanusi Gombe dawa kuma
da sauran malamai dai sannan an ka hada da malaman cikin gida marigayi sarkin malamai Buhari Sirdawa marigayi Dr. Umar Bello shine secretary committee kun san Dr. Umar Bello ko da sarkin malamai na yanzu Malla Yahaya na Mallam Boyi can ma mun kai sabo ga kujera ce ga ni nizurna ku ga Malla Yahaya to haka anka shirya anka ta an hagayyatu malamai committee fatawa gaba ɗaya na Najeriya anka dauko muna don a tuwa ai muna mai latan wahida lokacin nan muna ina ba a ba mu dama irin wanda anka ba Abdul Jabbar ba ai wanga yace ya ganduji ya bada dama sati biyu a tai ai bincike ko kowa ya shirya mu ko kwana guda ba a ba mu dama ba kuma ba mu ma gida muna gidan yari mun yi watanni gidan yari mace kamar kusun masallaci muna gidan yari an yi sallar la'asar muna arwalla sallar la'asar sai anka ce DC shugaban gidan yari yana kiran mu deputy controller na prison shine shugaban in charge gidan yari mun yi alwala ba mu yi sallar la'asar ba da ni da Mallam Musa Lokuwa mun ka tafi gar ta mallai idan gane da matsalolin da kun ka zo da su gwamnati ta ce a tambaye ku ana so a gayyato mallamai kun yadda a gayyato mallamai ku yi zama da su dace sosai mun yadda ashe wai ko da aka yi mana wannan tambayar malaman tun jiya suna sakkwato tun jiya suna sakkwato an kwasu kasusuwan Bello ya bu inda ka caba take an basu suna can suna saurare sun saurara yanzu sun yi amin din kansu da makaman da za su harbi Bello ya bu da su sai an kira mu da la'asar mun yi alwalal la'asar kun yadda nace mun yadda an ka ce to insha Allah gwamnati za ta gayyato mallamai nace Allah ya kai mu wannan rana sai mun ka dawo mun kai sallar la'asar ana gama sallar la'asar sai ni kire wani ma'aikacin social welfare na gidan yari nace ya taho nan ya fada ma kade na Kasimu ya rasu Allah ya gafarta mishi sai ni rubuta littafin da nika zo a dauko mini gida don haka marice ya kaga sai gobe in Kasimu zai kai mai abinci da rana za a zuwa da littafin gobe tunda sahi muna kari an ka ce mu taso muna karin kumallo an kace mu taso mun ka taso kawai sai daga abubuwa abnormal an sa ododi da yawa an bada motoci su yi mana escort sai nace a to kila kotu za a kai mu a bashe mu beli don mu tai mu shirya mu muqabalat an ka zo ko sai daga an wuce nace okay to ina ganin government house za a kai mu mai one on one da gwamna nace ma Mallam Musa ina roƙonka don Allah ko kala haka ce ka banne da shi ashe duk ba haka bane muna zuwa sai an kai mu Lojuan na masaukin shugaban kasa ana zuwa da mu an ka shiga sai an ka samu wani daki sai an ka kulle mu da ni da Mallam Musa da oda guda sai an ka kulle mu da waje odoli sun fito bakin kuwa don kan mu gudu sun ka tare shikenan sai an ka buga an ka ce to an zo da mu mallamai suna gigin ya hotel sai an ka aika civilian bus ta ta kwaso su sun ka ta wannan conference hall na nan Lodge 1 sun ka ta sai da sun ka dan seated kowa ya zauna kujera biyu dai kamar yon table nan ni ta kujera na nan ta Mallam Musa na can opposite side ba amma bari mun ka zauna don ka guda ya taimaka mu guda Mallam Musa na wancan gehe ni ko ina wanga gehe to sai an ka budo mu ni na mai wai me zai faru ma muna zuwa sai an ka bude mu mun ka ta ko mun ka ta ana bude kofar conference hall wanda ni fara ido biyu da shi Dahir Bauchi ina kallon Dahir Bauchin ci alhamdulillah mun ci nasara kun san dalili saboda na harko dai tsoro ya shiga sannan yaudara ta shiga kullun kai yaudara babu Allah tare da kai yaudara ta shiga ba haka aka muqabala ba ko fir'auna da zai muqabala da annabi Musa sai da an ka zauna an ka yarjejeniya yanzu adalcin fir'auna shugabannin jihar Sokoto sun kasa yi adalcin da fir'auna duk kafircin fir'auna yawa annabi Musa adalci zai hada muqabala amma shugaban jihar Sokoto na lokacin sun kasa wannan adalci nace Allah na tare da mu sai mun ka zo an ka ce ga kujera nan in zanna shi kuma Mallam Musa ya zauna can shikenan sai an ka ce yayi addu'a ayi rubuce yayi addu'a Sharif Ibrahim Salih shine chairman sai an ka fara za mu karanto muku lahuka ku cire wanda ba ku san da su ba ana karantowa na farko kun ce Allah na sani ce lalle mun faɗi en kun ce kaza ni ce gaskiya ne cikin 17 biyu kawai mun ka musanta Mallam Musa Lokuwa ya ce bai san da su ba ni ce a ni na faɗe su sun kuma ga kasar dina an ka same su Mallam Musa Lokuwa shike abin ga an ka ce Mallam Musa Lokuwa ya ce shi bai san ni ce ni ne faɗe su na faɗe su kuma yana da dalili an ka ce ya bar dalilin ka
To wace maza ba ku kai kaga abin da sun ka tsammani mu ji tsoro ga manyan mallamai gaba gare mu iyayen mu rikice su suka gaba ba la mu firgita tare da mu to yanzu ya za a yi arabu da mu lafiya to akwai wani tsohon malami nan da ya ba su shawara marigay Sidi At-Tahir Sidi At-Tahir ya san wanda abin ya bu wata rana ina aiki a rungun local government nazo amsar notification of promotion na local government service commission ko wani zo ba a kare ba an kace in jira har gobe ni ga da intahiya bu inda bare in kwana nan sai ni rashin sa a ran nan aka karatu littafin tafsirul aziz al hamid gidan sidi ran nan aka taro shikenan ko wani zo ai sallar isha ni sallar isha sidi ta na ci abinci cikin masallaci da an kare fara karatu tafsir za a yi kitabut tafsir sai ni zo sai ni mai sallama assalamu alaikum wadanda an sunkace maraba sai na samu wurin nazarin ya kare nace nayi sallama an ce maraba yace eh laifi hukka gare ka nace ina iya kare kaina kana yace a hada kaya shikenan sai muqabala da bakin nan mun ka zanna da ni da sidi mun haka muqalubalanta juna mun haka muqabala sai da 12 dare ta buga to shi ya taddan masida ta yaro hankali kaga babu dai wani notice ni notification of promotion dina da taho amsa yanzu aka kirkiro min laifin hukkan amma wallahi haka sannan ka diba girman Sidi At-Tahir da Bello Yabo ko haihuwar bariki ka san Sidi At-Tahir ya haife ni kam ko wallahi haka da zanna ni huskanci Sidi har 12 dare ta buga da yaga 12 ta buga sai yace to wanga in muna kai sa hina bai yadda sai ce gawar ta mallan uban mu haki dare yayi ka shige inna in akwai mai iya jaya tsaya bu ci gaba sai yace duk wanda ya san yazo don Allah kai ya tsaya saurare ne sai an kai diyi an kawace to ya san Bello Yabo don haka sai yabba ko an gayyace shi yace ashi ba ya zuwa amma zai ba su shawara biyu in kuna son ku tashi lafiya kar ku bari Bello Yabo yayi magana saboda shi hujja tai tana nan ga kai ne duk inda yake da hujja tai yake tsugunnin Bello Yabo da tsuhon ku in kun ka bari Bello Yabo yayi magana wallahi zai kashe ku in ku ya kashe ku kun san an yi abin kunya don haka ku bari yayi magana Musa Luko shi adda yadda madama shi kuma duk maganar da za ku yi da shi ku yi da baki kar ku bari ya dauko littafi in ya dauko littafi shi ma ba ku imai su asharo wadan da Sidi At-Tahir Abbas kuma su an kabi an ka zo an ka zauna mu committee fatawa an ka tara mu na gaba dai na Najeriya balle kai da an ka ce matasa yara matasa na ahli sunna ka dauki lawaya kai wanga ya kai shegin da kuma shine ke cika yana bacewa azo a zauna azo a zauna yo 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 za a aika wallahi duk burga ce yanzu ko mata tai ta gano ashe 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 matsoraci ne burga ce kawai yake filin mushe Sidi ne ya to me an daukar lawaya ni na rince da Allah na mutsul hadi bata yi ba sai ga sanarwa ɗaya ranar Juma'a da naji sanarwar jin ni wallahi kamar an daka min mashi ga kan zuciya don wallahi wada bani shakkun cewa akwai Allah haka wallahi bani shakkun turmuzi Abdul Jabbar za a yi da hujjoji ba san hanyar za a yi Abdul Jabbar ya fita ba kuma ba shi ba duk wani mai ra'ayi irin nashi yazo da duk wanda adda ra'ayi irin nashi yazo da su cewa ya ci duk abin da ya gani cikin littafin Ahlus Sunna wallahi ƙarya ya kai mu ne Ahlus Sunna ko waɗannan littafin mun shi su mun fi shi sanin su ba mu taba ganin waɗannan maganganu ba cikin su don a ƙarya ya kai amma in ba ƙarya yake ba yazo a zauna kuma zaman nan ya zama dole don bai barin mu da wanga bakin ciki mutu da shi dole sai an yi zaman nan in ba haka ba ko mu tsaye dan mai hukuncin da Allah ya ce awa wanda ya zagi manzon Allah don haka hukuma ya yi muku sauki ku jawo muna shi girgire a yi zaman nan da shi wallahi shi a sauki in ba haka ba za mu zo mu yi amsa Kano kunji Allah ya shiryar da mu dama mutanen Sokoto jikokin mujahidai ne ku tambayi ƴan Shi'a shi yanzu ba bakun shiga Shi'a bane to ya tambayi ƴan Shi'a na asali ya ya Sokoto ya sun ka kwashe da Sokotawa da an ka ce gunne hitacce sun gagare su barade sunna sun ka ce to ku sun ka gagare mu ba na faɗa muku sa an kai an kare masallacin Bello da baradin sunna da su kowa da makami an ka ce a kulle kuma waɗanda adda makulli su da yasu an kai kwashi ba dadi da bakin rannan ƴan Shi'a ba su saki taka masallacin Bello da shehu ba ba an ce sun gagare gwamnati ba to balle wanga shedanin kawai karamin ta kadari to Allah ya shiryar da mu mu tega karatu
Ina mun ka aje. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aqal ma adana Allahu li shay'in kama adana lin nabiyyin hasan as-sauti yataganna bil qur'ani yajharu bihi.